Ga labarin na arewacin Najeriya mai karanta Nura Muhammad Ringim. An halaka akalla mutum ɗaya an kuma sace mutane 33 a garin Kachia na kudancin jihar Kaduna a yayin da wasu 'yan bindiga suka kai hari garin na Kachia, karamar hukumar Kachia. A daren ranar Laraban da ta gabata ne 'yan bindigar suka kai mamaya garin na Kachia, inda suka fara kai hari ga matafiya da kuma wani gidan biredi. Hakan kuma ya haifar da halaka wani direba da kuma sace mutane 5. They came and stood and positioned themselves at different places. Wannan mazauni na garin na Kachia ce sun zo sun rarraba kansu akan mahadar Awon mai zuwa ƙauyukan Awon. A nan suka yi ƙoƙarin shiga gidan wani Alhaji Junaidu inda akwai gidan biredi, suka harbe direbansa suka kuma sace mutane guda 4. And abducted 4 people there. Maharan kuma sun kai hari wata mahada da aka fi sani da Mother Cat Junction, inda suka sace mutane kimanin 28 ciki har da wata mace mai juna biyu daga gidajensu. Mutanen garin dai sun ce ba don jami'an tsaro sun kai ɗauki ba da aika-aikar ta fi haka, to sai dai sun sami nasarar tafiya da wasu. They carry all the children except one. They carry 7 children. Ya ce sun tafi da duk yaron gidan, yarinya ɗaya ce kawai ba su tafi da ita ba, saboda yayin da suka nufi jeji sai ta kasa tafiya, yara 7 suka ɗauke suka yi awon gaba da su. They carry 7 children and go out with them. To ko me yasa duk da kasancewar rundunoni biyu na soja a Kachia ake samun irin wannan matsaloli na hare-haren 'yan bindiga? Samuel Aruwan shine kwamishina na tsaro na jihar Kaduna. It's a problem that is multidimensional. Once you tackle this problem in a particular occasion, another corridor. Ya ce matsala ce mai fuskoki da dama, da zarar ka tunkari wata matsalar wata kafa ma sai ta buɗe kamar yadda kuke gani, amma ba ma ƙasa a gwiwa. Yadda na yi bayani, jami'an tsaro na bin sawunsu daga rahoton da ke gabanmu. Security agencies are trailing them from the reports that we have. A yanzu dai gwamnati na ƙara buƙatar jama'a da su ƙara ƙaimi wajen ba da bayanai ga jami'an tsaro a ƙoƙarin da gwamnatin ke yi na yaƙi da masu irin wannan aika-aika. Domin a cewar kwamishinan na tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna Samuel Aruwam, wanda ya ziyarci yankin da abin ya faru, jama'a za su taka muhimmiyar rawa idan suka ƙara baiwa jami'an tsaro bayanai na kai komo na miyagu. A jihar Katsina wasu dakaru na musamman sun isa Katsina domin shiga fafatawar da ake yi da 'yan bindiga masu sace jama'a da neman kuɗin fansa. Isar dakarun dai wani sabon ƙoƙari ne da sabon shugaban sojin Najeriya ke yi na ganin bayan mahara da ke addaba shi a arewa maso yamma. Dakarun sojojin na musamman waɗanda yawansu ya kai kimanin 60 sun sauka ne a filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa na tunawa da Malam Umar Musa Yar'adua da ke a birnin Katsina, tare da jiragen yaƙi da kuma sauran kayayyakin aiki. Da yake magana jim kaɗan bayan ya karɓi dakarun a madadin shugaban sojin sama na Najeriya, jami'in da ke kula da sashen aikace-aikace na musamman na rundunar Charles O ya ce dakarun sun je ne domin mara baya ga jami'an tsaron haɗin gwiwa da aka tura domin yakar masu tada kayar baya a jihar da ma wasu jihohin da ke yankin. Yana mai cewa matakin na dirarwa tsagerin baya buƙatar sai an ɗauki wani dogon lokaci kafin a kawo ƙarshen sa. It's no news to especially you pressmen. Ya ce ba sabon abu ba ne, musamman ga ku 'yan jarida, game da kashe-kashen kwana-kwanan nan a Batsari da Jibiya, inda ake ta kashe mutanen da basu ji ba basu gani ba tsawon makonni. Kuma mu da ke da alhakin kare rayuka da dukiyan al'umma, shi yasa shugaban rundunar sojin sama ya ba mu umarnin cewa mu tabbatar wannan ta'addancin ya zo ƙarshe. Ya ƙara da cewa dakarun suna cikin jami'an sojin saman da a kwana-kwanan nan suka kammala samun horo na musamman saboda tunkarar ire-iren waɗannan 'yan ta'addan. Yana mai cewa an yi musu duk bayanin yadda za su gudanar da aikin, tare da kira gare su da su mai da hankali su yi aikin su bisa kwarewa da kuma jajircewa. Muna masu ba da tabbacin cewa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci al'ummar jihar Katsina da ma sauran jihohin arewa za su samu damar yin walwala yadda suke so, saboda za mu kawo ƙarshen wannan matsalar. Idan za a iya tunawa dai, ita ma rundunar 'yan sandan ƙasar ta yi makamancin wannan
inda a ranar 19 ga watan Mayu na shekarar 2020 da muke ciki ta tura dakarunta da manufar kawo ƙarshen ta'addanci a jihar da ma jihohin da ke makwabtaka da ita. Salim Ashir Mahuta, Jakadiya TV. A kwanan nan kotun koli ta yanke hukuncin cewa gwamnoni na jihohi ba su da hurumin sauke shugabannin ƙananan hukumomi da majalisunsu. Ta koyaya masu lura da al'amuran yau da kullum ke ganin wannan hukunci? Mejo Hayashin mai ritaya tsohon shugaba ne na ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu. To, hukunci dai wanda zai tasiri wurin tabbatar da ƙananan hukumomi cin gashin kansu. Matukar gwamnonin za su kiyaye su bi wannan ka'idoji da hukuncin da aka yanke. Domin akasari gwamnonin suna yawa doka karan tsaye ne sakamakon suna da kariya kuma a sadda za su tafi babu wanda zai zo ya bibiya akan abubuwan da suka yi na saba dokoki. Ganin kamar gwamnonin nan za su amince za su kiyaye da wannan doka ta kotun koli? To, hakika dai ya kamata su kiyaye din su yi biyayya musamman tun da dama abin da kundin tsarin mulkin kasa ya zo da shi kenan, amma sai kaga kowane gwamna ya fitar da nashi tsarin a jihar sa ta yadda a yi musu tarnaki musamman mu yanzu ka dubi ma kamar jihar Kaduna ƙananan hukumomin ana neman a sauya musu tsari kamar ba a cikin Najeriya ake ba. Misalin jam'iyya mai mulki ta ce kafin ka iya tsayawa dan takarar ciyaman na karamar hukuma ko kansila sai kana da takardar digiri ko HND ko kuma diploma wanda kundin tsarin mulki bai zo da haka ba. Dan hatta shugaban kasa an ce in kana da koda primary school certificate da zaka iya takara. To kaga gwamnonin suna yin abin da suka so ne. Kuma haka sai su zo su cuso su dokoki musamman abin da ya shafi ƙananan hukumomi a nuna cewa kafin kai takara sai ka biya kuɗi kafin kai bayan kuma doka cewa ta yi wanda zai takara a ƙaramar hukuma to in dai ya cancanta an mutu ya cancanta ya nemi mukami a majalisar jiha to ya cancanta ya nemi mukami a ƙaramar hukuma to amma 'yan majalisar sai su haɗa kai da gwamnoni a yi doka su ba su biya ko ba wurin yin takarar su na zama gwamna ko dan majalisa amma shi ne neman ciyama ko kansila a ce sai ya biya kuɗi to irin karfa-karfen da suke yi kenan. Yanzu ba za a yi karfa-karfa ba tunda an ce ba za su iya rushe majalisar dokoki ta ƙananan hukumomi ba kuma za su iya yin zaɓe sannan su yi karfa a zaɓe ba su sa wanda suke so. A in ka duba wannan ma da abin nan hukunci na kotun koli a jihar Kaduna an fara taka shi dalili ko shine wa'adin su ciyamomi ya kare da mataimakan amma 'yan majalisar su wato kansiloli wa'adin su bai kare ba amma an haɗa su gaba ɗaya an rusa ai kamata yayi a ce shugaban majalisar kansiloli fika kenan na council ya rike local government har sai an yi zaɓe amma an rushe su an ce sai dai a kawo masu riko wanda yake daga cikin ma'aikatan gwamnati ne to ma'aikacin gwamnati ko ka kawo shi ai duk abin da gwamnati yake so shi zai yi saboda aikin shi zai kare shi ba ƙuri'an mutane ta kai shi ba wannan gurin. To misali kamar su ciyamomi ko kuma shugabanni na ƙananan hukumomi akwai abin da za su yi domin su ga wannan doka ta kotun koli ta tabbata. To abin da za su iya yi shine inda akwai adawa jam'iyyun adawa ne kamata su yi wannan a inda ciyamomin su suke cikin wayanda aka rusa su ce ba mu yadda ba ko ba za mu yadda ba muna da sauran wa'adi to amma duka yan abin ma a sha kiɗa ne kuma wannan yana daga cikin dalilin da yasa dama na ce gwamnoni suna yin tarnaki ga dokokin zaɓe don tun wurin zaɓe su san cewa jam'iyyar ce ta kwashe duka ta yadda duk umarnin da suka bayar za a yi kamar dakan daka shi kan daka ne ba ciyaman din da zai fito jam'iyya ɗaya da gwamna ya je yana fallasa shi a bainan duniya. A ƙarshe akwai wani tanadi da ita kotun koli ta yi na ganin cewa an tilasta bin wannan abu a jihohi cewa gwamna ba zai iya rushe majalisar ƙananan hukumomi ba? Ko ba wani tanadi dai ita ta yi yanke hukunci ne ta ba da umarnin ga yanda za a yi. Amma maganan magance abin ya danganci yanda shi shugaban bangaren shari'a na ƙasa wato ministan shari'a ya ɗauki wannan hukunci. Suna da dama sakamakon dokar da ke nan a ƙasa wato kamar abu da ake ce financial memoranda for local government wanda ya tanadi yanda za a kashe kuɗaɗen ƙananan hukumomi kuma doka ce wadda tun kafin yanzu ake amfani da ita kuma kundin tsarin mulkin ƙasa ya yarda ana iya mata gyara ta zo daidai da wani sabon al'amari da ya faru karkashin sabon kundin tsarin mulki saboda haka suna da dama su yi amfani da irin wannan hukunci su duba waccan doka su toshe duk inda gwamnoni suke yin irin wannan abin da suka ga dama. Ƙarshen labarin kenan mu kasance lafiya.